Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulmi wanda suke bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Muna yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya da aminci. Wannan tasha mun ƙirƙire ta ne saboda taimakon ‘yan uwa cikin abubuwa guda uku. Na farko, abin da ya shafi hukunci na ramli ko kuma hisabi. Na biyu, abin da ya shafi magunguna na itatuwa da tsirrai da furanni da ganyayyaki na bishiyu. Na huɗu kuma na uku shine abin da ya shafi sirrika kala-kala za mu ringa kawo su da kuma dukkanin abin da muka san cewa zai amfanar da ‘yan uwa a wannan fanni. To kamar yadda na yi muku bayani a yau ga shi nan mun zo da wani gagarumin sirri akan abin da ya shafi neman biyan buƙata, musamman akan abin da ya zamanto biki ne ko kuma suna ne ko kuma wata hidima ce ta taso ake son a ga Allah ya yassare abin da za a yi wannan hidimar. To ga wannan sirri sai a yi amfani da shi a ga biyan buƙata, kuma ga shi nan zan zana shi kamar yadda ya zo. Yauwa ga hatimin nan mun fitar kamar yadda muka yi bayani. Ga shi nan ana ce masa musallasi, ga shi nan kamar yadda kuka gan shi haka. To wannan tsakiyar hatimin da kuke gani nan wajen, a nan ake saka buƙatar da ake da ita. Misali kuɗi ne, misali sutura ce, kai dukkanin abin da kake nema, abinci ne na gida, sutura ce, kuɗi ne, dukkanin abin da kake nema Allah ya isan maka. Allah shi ne mai biyan buƙata ba mutum ba, kuma duk abin da ka saka Allah ya san abin da kake nufi. Za ka iya rubutawa da Hausa ajami, za ka iya rubutawa da Larabci, za kuma ka iya rubutawa da yarenka, amma ya zamanto da Larabci rubutun. Yanzu misali akan saka almalu, kuɗi kenan, duk da akwai bambanci tsakanin almal da annuqud, duk kuɗi suke ɗauka. To amma annuqud zallar kuɗin kenan, zallar kuɗaɗen.
naira zallan naira a hannunka. Shi kuma almal ya haɗa da zallar kuɗaɗen da kuma dukiyoyi kadarori kenan kamar filaye, wayoyi, wayar hannu duk kaga in aka ɗaga su za su bada kuɗi. To su ne almalu. Shi kuma kuɗin kansa shine annuqud. To ya danganta da abin da mutum yake buƙata sai ya ɗauka ya saka a tsakiya. Yanzu misali za mu gwada sa almalu a rubuce ga shi kamar haka. To wannan shine ake cewa almalu, wato da kuɗin da abin da za a sayar a samu kuɗin kowanne ana nema Allah ya bayar. To in aka gama rubuta shi za a yi layarsa a nannaɗe da zare. Bayan an saka buƙatar sai a samu wuyan carbi, kan carbi sai a nannaɗe layar na ɗora ta kai sai a nannaɗe da zare ko salatif a ɗaure ta a jikin wannan kan carbin. Yauwa sai a ɗaure ta a kan carbi. Idan aka ɗaure kan carbi sai a zo a yi alwala, a zo a wato yi sallah raka'a biyu. Ana so ya zamanto ka yi alwala cikakkiya, kana da tsarki na jikinka da tsarki na gurin da za a yi aikin. Yauwa sai a yi sallah raka'a biyu. Raka'ar farko Fatiha da Iza ja'a. Raka'a ta biyu kuma Fatiha da Alam nashara. Bayan ka yi sallama sai ka yi istighfari wato astaghfirullahal azim astaghfirullahal azim 100. Sai kuma ka yi la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah 100. Sai ka yi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim 100. To daga nan ka kammala wannan sai kuma ka zo ka karanta. Afuwa an kira ni na ɗaga kira. Sai kuma ka karanta ya ja'ibu ya ja'ibu ya ja'ibu ya ja'ibu. Ana karantawa wato 7,777. Adadin hawa hawa ne kuma zan rubuta shi yanzu a ƙasa da sauran bayanin. Ana yin adadin 777. Adadi mafi ƙanƙanta shine 77. Sai 777, sai 7,777, sai 77,777, sai miliyan 77,777. Shine matuƙar gaya babban adadi. Amma akan ɗauki wanda yake mafi sauƙi, ya danganta dai da buƙatar da ake da ita, ya danganta da yanayin buƙatar da ake da ita. Kuma ba a ce adadin ai dole sai ka yi shi a rana ɗaya ba. Yanzu idan ka ɗauki adadin 77 lokaci ɗaya za ka yi shi. Idan ka ɗauki mai 777 shi ma lokaci ɗaya zai gamu. Idan ka ɗauki mai 7,777 lokaci ɗaya zai gamu. Akwai kuma mai 777,777 wani zai iya gama shi lokaci ɗaya, wani kuma saboda yanayin sabo na aikin bai saba ba zai ɗauki lokaci. To saboda haka sai ya raba aikin har zuwa lokacin da zai gama, amma kar ya wuce kwana 3. Idan ya yi yau so samu yana yi gobe ya gama, ko yana yi yau gobe jibi ya gama, amma kar ya haura kwana 3. Idan kuma har ya zamanto adadin ya haura babban adadi wato adadul kabir shine miliyan 7,777,777. Shi kuma wannan ba a so ya wuce kwana 7. A kwana 7 ake so a ga an gama shi. Ya dai danganta da yanayin girman buƙatar. Kuma wannan sirri tun daga ƙaramin adadin har zuwa manyan ba wanda idan aka yi ba za a ga abin ta'ajibi ba. Idan kuma ƙaramin adadin ne misali kamar 7,777 za ka ɗauke shi kwana 7. Kwana 7. Tunda shi wannan zai gamu rana ɗaya. 7,777. Idan kuma ba za ka iya ba to ka san yadda za ka yi ka raba shi. Idan ka gama adadin ka ƙara ɗauka dai again. Bayan ka yi 7,777 ka kammala adadin a kwana 3 sai ka ƙara ɗaukan wani adadin kuma shi ɗin dai adadin da ka yi a baya ka ƙara maimaitawa.
to bi iznillahi kana cikin aikin nan zaka ga yadda Allah zai maka liɗifi da buɗi da ɗauki ta ko ta ina. To wannan kenan. Kuma sannan bayan haka muna neman alfarma gurin dukkanin wanda ya ga wannan bidiyo da ya yaɗa shi. Sannan kuma muna buƙata a yi mana liking a yi kuma yi subscribe. Saboda idan aka yi subscribe ta haka za mu tabbatar da cewa an gamsu da abin da muke yi kuma za a ƙarfafa mana gwiwa wajen wato ƙara mana ƙarfin gwiwa ta yadda za mu ci gaba da kawo muku abubuwa masu matuƙar amfani a gare ku. Sannan bayan haka duk wanda yake da tambaya zai iya yin tambayarsa ta comment kuma za mu rubuta lamba in sha Allahu ta yadda za a iya kira ko WhatsApp ko kira na waya in Allah ya yarda. Yanzu ga adaddukan zan rubuta da kuma abin da za a ja ɗin in sha Allahu. Idan aka duba za a ga gashi nan mun rubuta adadin. Gashi nan ya ja ibo 7,777. Idan ba za ka iya ba sai ka yi adadin ƙasa 777. In ba za ka iya ba ka yi adadin ƙasa 77. Kuma ana yin aikin ne tsawon kwana 7 in sha Allahu. Kada a manta muna buƙatar a yi subscribe kuma sannan a yi share duk abin da ya zamanto ba a gane ba a yi comment. Za mu saurari koken kowa. Mun gode Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya haɗa mu a sirri na gaba. Mun gode.